Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ‘yan uwana, da fatan duk kuna ƙalau gabaki ɗayan ku. Yanzu zan muku bidiyo akan yadda wani lokacin za ka ga waya tana slow da ƙyar take dannuwa, kana dannawa amma ba ta dannuwa da kyau. To na farko dai in ka ga wayarka kana dannawa ba ta tafiya sosai, na farko ka danna ko kuma ka share application, ka rage application da yake kanta, ko kuma ka share memorin ka, ko kuma zan nuna muku wannan gurin da za ku buɗe ta daina slow. Yawwa, yanzu na farko dai kuna ga zan danna nan gurin. Yawwa, yanzu gashi zan shiga setting ɗin nan. Wannan setting ɗin za ka shiga. Kana ganin lokacin wayar ma ana danna amma da ƙyar take dannuwa, kana ganin tawan ba ta dannuwa da kyau. Sai ka zo ƙarshen ƙasa. In ka zo ƙarshen ƙasa sai ka danna wannan. Sai ka danna nan gurin. Yawwa, in ka danna, yawwa, kana danna sai ka zo wannan rubutun na tsakiya sai ka danna shi. Yawwa, kana danna sai ka zo kan nan gun birthday wannan kuma number ɗin sai ka danna shi sau bakwai. Sau bakwai za ka danna shi. Kuna gani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yawwa, kaga sai ka hudda kilan da yake kan wayarka. Yawwa, sai ka fita. Sai ka fita, kana gani? Sai ka fita. To kaga abin da ka fito nan. Kaga abin da ka fito nan. Ga ta nan, wannan ita ce ta fito. Ka danna kanta. Kana danna kanta sai ka tayi haka, kana ta ja sama. Kana ta ja sama, kana haka, kana haka, kana haka. Kana haka, kana haka. Kana ja, kana ja, kana ja, kana ja. Yawwa, yanzu mun zo. Kaga waɗannan abubuwan guda gasu nan, guda uku nan. Wannan guda uku wannan. To su ne ake gyarawa ta daina slow waya. Yawwa, yanzu dai ka gani? Kaga a yadda take yanzu dai. S plus. Yanzu bari ka ga in kata 5 ka gani? Za ka ga na kata 5. Za ka ga da ƙyar take dannuwa saboda na kata 5 wannan. Ka gani? Kana ganin zan fita? Ka gani? Ka gani? Saboda me? Saboda an ɗora ta a wannan gurin da na ce za ku ɗora. Yawwa, mu je mu. Yanzu zan fitar da shi yanzu abin. Zan fitar da shi. Kuna gani yanzu yadda za a fitar da shi ba? Yawwa, gashi. Gashi ne wannan window ɗin automatic ɗin wannan gashi nan. Yawwa, to kuna gani yanzu zan fidda. Shan ɗora a kan nan. Yawwa, guda uku ne. In ɗora a kan nan. In ɗora a kan nan. To za ka ga ta daina. Ka gani? Ina dannawa tulu za ta tafi. Kai tsaye za ka ga ta tafi. Ka gani? Yawwa, na gode ƴan uwana. Yawwa, yanzu masu nema na za ku iya samu na a wannan number. Ga ta number ce ta Libya. Sai kuma ɗaya. Sai haka take number. 9 0 1. Bayan sai 4, sai 3, sai 5, sai 7, sai 2, sai 9, sai 0. Haka lamba ta take. Wanda kuma yake nema na kan YouTube ɗina, channel ɗina za ka iya samu na a Gambo Lawali. Sauran bidiyon tana ciki. Mai so ya ƙaru yadda ake sarrafa waya, ya bi ni a cikin adireshin ɗina na Gambo Lawali. Shi ne za ka iya samu na a wannan. In kuma Facebook za ka iya samu na Gambo Engineer, Twitter Gambo Engineer, Instagram Gambo Engineer, komai da komai Gambo Engineer. YouTube ne kawai za ka iya samu na a Gambo Lawali. Yawwa, na gode. Da Allah a daure a danna mun subscribe da Allah. Ma'assalam, huta lafiya.